kai baka ganin gaban kai baba ana ta rawa yake abinci ana ta lafiya wa yake dai ba ma da wannan ba dai dai ne wannan karami ne wannan karin da duba wannan karami imani ne wannan ya ka sa da ya kai Allah ne wannan bai dace ba hanyar da muke ji da kanmu zai turo duk wanda zai turo ne ya saka kai da tare ku ba sa ku abu da kuna yi yana waye no. Continue. An da shi ka yi masa rama sai duk da magana ji gaba amma dai Allah ya